Wasu za ka samu ko laptop ba su da shi, amma kuɗin su na farko sun samu sai su ce za su je su yi IELTS ko za su je su yi passport da shi. Wani lokacin idan kaman ka riga da ka samu scholarship ɗin ko kuma ka yarda da kanka cewa akwai yanda kake yi baka buƙatar laptop wajen cika scholarship za ka iya yin abun ka. Wataƙila za ka iya zuwa ka je ka kai IELTS ɗinka da kuɗin ko ka je ka yi passport da kuɗin. Amma dai ni shawarar da nake bayarwa shine wa duk wanda yake neman scholarship kuma yana da hali na sayan laptop, to da Allah ya siya, domin laptop ya fi taimakon ka wajen ganin shafin yadda ya kamata. Akwai mutane da dama da suke turo min tambayoyi akan wahala da suke sha wajen tafiyar da wani shafi. Yawanci in na duba sai in gane cewa matsalar da suke fuskanta kawai matsala ne wanda saboda suna amfani da wayar hannunsu ne. Idan kana amfani da laptop zaka ga komi a baje. In kun kula za ku ga cewa yanda nake gudanar da aiki na ma, bayan laptop din ma ina da katon screen babba wanda yake nuna min abubuwa. Wannan abun ne yake taimako na ku ga cewa ina yin abubuwa, in taba nan, taba can, taba can, ni ne nan, ni ne YouTube, ni ne Facebook, ni ne Threads, ni ne TikTok, ni ne in je WhatsApp ne reply message, ina Instagram, in daga waya, na yi wannan, na yi wancan, haka nake yada abubuwa. Samun screen babba musamman na computer ko na laptop yana taimakon ka wajen ganin shafin internet yanda ya kamata. Da dama daga cikin shafukan a mafi yawancin lokuta duk da cewa an ware na wayan hannu, amma yawanci an fi samun abin da ake so idan kana kallon sa da laptop. Don haka a mai da hankali wajen shiga shafukan scholarship ta hanyar amfani da laptop ko kwamfuta ba wai ta hanyar wayan hannu ba.